da muka ce da bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga namba 46 Maja Road, tudun wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, a masallacin markazu salafiya. Da farko ni da ke magana an fi sani na da Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Yanzu da muke maganar daren Alhamis ne, wanda ya daidai da daren 15 ga watan Sha'aban, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1430, wanda ya daidai da 5 ga watan ainihin wato August shekara ta 2009. Wannan kaset da ake kallo da saurare mun yi mishi take da cewa ƙarshen alewa ƙasa. ɗan uwa masu saurare, muna fatan ku ara mana kunnuwanku a inda za mu gayyato babban malami a Sheikh Ja'far Mahmud Adam daga Kano domin gabatar mana da wani saƙo daga ainihin wato garin Maiduguri dangane da waɗannan mutane da sunansu ya bayyana a bisa harshen 'yan jaridu da cewa 'yan Boko Haram, wato su Muhammad Yusuf da shi da ainihin jama'a shi. To sauran tattaunawa da ni da baƙin namu da kuma jama'a masu kallonmu da sauraronmu za ta biyo baya insha Allahu ta'ala. Allah gafarta malam, bismillah. Wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko. Allahu alaihi. Tattauna a kai yanzu shine sababban da suka sa waɗannan al'amurra suka kunno kai bayan da babu su, wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye da kuma kira da cewa duk wanda ya yi boko din ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama kafiri. Waɗannan ababai da ba gina su akan hujja ko dalili ba. Babban abin da ya haifar da su a iya nazari na farko abin da ake kira hubbun zuhur, wato san shahara, da yadda mutum da da'awar malanta ya kawo wani babban abu a cikin al'umma ya zama abin yayatawa a cikin gari, abin tattaunawa, sai wannan abin ya zama ya sa shi ya shahara, an san shi abin ne da kawai. Abu na biyu, illatul ilmi aw adamu, karancin ilimi ko kuma rashin sa gaba daya. Ka samu mutum baya da ilimi kuma yana son ya tattauna akan mas'ala, ko kuma yana da ilimin da bai aka kara ba ballantana ya karya, amma tare da haka yana so ya kutsa kai yi bayani cikin manyan mas'aloli waɗanda manyan malamai ma ba sa yin gaggawar yanke hukunci da kansu har sai tun tuntuɓi masu ilimi yan uwansu, sun haɗa ra'ayoyi da juna, sun tara dalilai, domin abin da za su faɗa yana da alaƙa da makomar al'ummar su ko a duniya ko a lahira. Abu na uku, abin da ke kira albadu bil furu'i qabla tahqiq al-usul, wato mutum ya yi wa ilimi kotse a madadin ya fara shi daga matakin ƙasa, sai ya tsallan barɗake ya ƙetare zai kamo manyan matsaloli na sama wanda sun fi ƙarfin tunaninsa, sun fi ƙarfin ƙwarewar da yake da ita a rayuwa, sun fi ƙarfin bincikensa, sun fi ƙarfin saninsa. Domin dukkan mutumin da yake mutunta ilimi, to babu yanda za a yi yana da matakin ilimi na firamare ya ce zai tattauna a kan abin da
kaɗai dama za su gudu. Babban abin da ke ba da shaida akan haka ta yadda idan ɗalibanmu sun je jami'a galibi sukan sami ilimin da ya fi kowanne arha ne su karanta. Kaɗan ne waɗanda suke karanta abin da ya shafi sciences, kaɗan ne suke karanta abin da ya shafi technology, kaɗan ne waɗanda suke kutsa kai cikin waɗansu manya-manyan ilmomin da duniyar ilimi a yau ta fi dogaro da su wajen gudanar da harkokin rayuwa. Amma da haka sai mu je mu tare a kan languages wato Hausa, Arabic, Islamic studies, ko mu je mu tare a business admin. Shi ne za ka ga ɗaruruwan mutane cikin matasan domin ilimi ne mai sauki wanda baya buƙatan wahalar da kai don saboda haka suka fi so. To dama can manya-manyan ilmomi irin su wato ainihin karatun likitanci da injiniyanci da sauran ilmomi masu tsada to dama suna da wahala a wajen mutanenmu. To sai aka dace kuma gashi wani yaro ya ba su fitorin hakan ma haramci da shi kenan sai suka yi kokarin kare wancan ragwancinsu da fatawar da mai fatawa ya ba su suka sulale suka gudu. Dama can akwai zuciya ta ragwanci da karaya da targaɗe a tattare su. Sannan kuma abu na biyar daga cikin abubuwan da suka kawo mana irin wannan tunani a yaɗa shi a tsakaninmu a yanzu kamataceniya da juna da kama hannun juna da taimakekeniya da juna tsakanin waɗansu ɓatannin cikinmu da kuma abokan adawa. Sannan kowa ne cewa waɗanda muke zaune da su a cikin wannan ƙasa sun riga sun shallake mu a karatun boko tun lokaci mai tsawo, a ilimin zamani tun lokaci mai tsawo, saboda dalili na turawan mulkin mallaka da suka mallaki ƙasar mu. Sun yi shekaru kusan 100 a kudancin ƙasar nan kafin su keto arewa. To wannan ta sa mutan kudu suka fi ilimin zamani da lata mai yawan gaske. To sai kuma yanzu a shekarun ƙarshe muka fara ɗan tasowa muna yunƙurowa kuma sun san yadda muke da yawan al'umma kuma idan aka samu masu karatu suka yawaita a cikinmu to maganar a bautar da mu ko a mayar da mu ma baya a wannan ƙasa ba za ta tabbata ba. To amma idan aka yi ƙoƙarin raunana mu ta hanyar da kuma za mu iya amsa domin in ga wani kafiri ko wanda ba musulmi ba zai fito ya zo ce mana musulmi ya karatun boko haramun ne to dandanan musulmi zai gane cewa wannan makida ce. Amma idan suka sanya wani a cikin mu musulmi ya wakilce su ya yi magana a madadin su kuma ga shi yana cikin mu yana furta kalmar shahada zai iya jan wata aya ko ya ja wani hadisi ko da bai fahimce shi ba to kaga wannan sai ya sa mu yarda da shi mu aminta. Shi a cikin rigarsa musulmi ne amma abin da yake aiwatarwa yana wakiltar abokan adawar mu ne. Domin a halin da muke ciki a wannan kasa dukkan wani wanda yake lura da abin da ke zuwa ya zo ya san cewa duk inda ka ga mutum goma gogagge yan boko gogaggu da suke da kwarewa in dai za a haɗa ƙasar ne gaba ɗaya to zai iya tararwa cewa tara ba musulmi ba ne ɗaya ne cikin musulmi. Duk inda ka kwararren likita, duk inda ka kwararren injiniya, duk inda ka kwararren masanin shari'a za ka iya samun cewa wato ainihin adadin waɗanda ba musulmi ba ya ninninka na musulmi. To wannan fa shine matsalar da muke ciki ko da an tsaya haka to kuma sai aka zo aka biyo ta bayan gida aka ƙetaro mana katanga da wannan fatawa da ba ta cikin al'ummar musulmi. To ka ji kenan inda muna da kaso ɗaya wato ainihin cikin 10 na masu ilimin zamani yanzu wannan zai ragu ya koma kaso 1 cikin 100 wanda wannan wani abu ne da za a iya amfani da shi nan da shekaru 10 ko 15 ko 20 masu zuwa a yaƙe mu a mayar da mu kura baya sama da yadda muke a halin yanzu. Sannan abu na shida daga cikin sabubban da suka kawo wannan babbar matsala wato ainihin karancin ikhlasi ko tsoron Allah. Domin dukkan mutumin da yake da ikhlasi ko tsoron Allah da kyakkyawan niyya yana yin da'awa ko karantarwa don addinin sa ya ci gaba to ya san cewa in ma mun sallama cewa karatun boko matsala ne to ba ya ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu. Akwai matsalolin da sun fi wannan girma da su ya kamata mai hankali ya fara yakar su. Yanzu ana misali dukkan wani babban birni daga cikin biranen mu musulmi idan ka ɗauki garin Maiduguri, idan ka ɗauki Bauchi, idan ka ɗauki Kano waɗanda suke da shaharar musulunci ba yadda za a yi ka fita daga garin ka ci kilomita 50 ba ke sai ka samu wani wanda ke koji musulmin da bai iya karatun fatiha da zai sallah da ita ba bai karanta juzu amma ko wato ainihin daga sabbi isma rabbikal a'la zuwa kasa ba wanda waɗannan surori ake sallah ko kuma ka samu ba ma gudun da ma shi bai karɓa addinin musulunci ba
addinin musulunci da musulman da ba su karanci addinin ba fahimtar da su to amma labaran wane wanda ya gaji ruwa ne amma daga lokacin da ka zo ka kawo wata bakuwar matsala ka watsa ta a cikin gari to wannan sai ba ka lafisi da dama ta yaduwa ana tattaunawa da ta a dukkan wurin tattaunawa to waɗannan su ne hakikanin sababban maganin waɗannan yawan uwa musulmi zai tattaru ne cikin al'amura kamar haka abu na farko wajibi ne game da malamai waɗanda suka karanci addini karatu na hakika wani ya yi shekaru 20 yana karatu tsakanin karatun alkur'ani ko hadisi ko tafsiri ko fiqh ko harshen larabci wani ya yi karatu wani ya shekara 25 wani shekaru 30 wani sama da haka da ɗaliban ilimi waɗanda suke da takwarai masu hazaka da fasaha irin waɗanda sun yi karatu ɗin na fisa da a gaban malamai sun yi littafi daga farko har ƙarshe sun karanci a fannonin ilimi daban-daban ko waɗanda sun yi karatu sun kai mataki na jami'a har suna da digiri ko masters ko ma phd to wajibi ne a kan ire-iren waɗannan dattijan cikinsu da ƴan tsakiyar cikinsu da matasan cikinsu su tashi tsaye a haikan wajen karantar da mutane hakikanin addini domin bayan da za a yi a rata irin wannan fatawa ta boko haramun ne shiga aikin gwamnati ta sauki ne ta samu karɓuwa sai a wurin da jahilci ya kaka gida duk wurin da ake da wayewa da kuma wadataccen ilimi babu yadda za a yi wannan fatawa ta samu gindin zama babban misali ɗauki wurare waɗanda suke da ilimi da yaɗuwarsa da kuma yaɗuwar ɗaliban ilimi masu ƙwazo a wannan ƙasa za ka samu wannan fatawa ko ta je to za a koya to je amma duk inda aka samu ilimin ya yi karanci tsakankanin matasa ko da masu ilimin amma karantarwar ta yi karanci to dole ne a samu ire-iren wannan fatawa ko wanda ta fi ta muni ma wato ainihin ta zo ta wado a nan gaba sannan abu na biyu wajibi ne wato ainihin da su jami'an tsaro da suke sa ido kan abubuwa da kaji su zo su fahimci cewa wannan wata babbar fitina ce wanda ya kamata suna bin diddiginta suna kuma kokarin ɗauka mata matakin da ya dace da ita ba na nufin kisa ko ɗaure ko wani abu makamacin haka to amma jami'an tsaro ne mutanen da suka fi kowa gano hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa wanda ba za su kyale wata wuta tun tana yar kankanuwa yadda za ta iya bushe ta da baka ta zo ta ci gaba da ruwa ba har ya kasance ta kai girman da in ma ta kawo motoci uku na ruwa ka zuba mata ba za ta mutu ba ina ganin akwai rashin hikima a cikin wannan sannan kuma abu na gaba na uku shine su mutane waɗanda suke ba su yi karatun addini ba ko sun yi shi sama-sama su sani cewa wato ainihin addini ba amana ce kuma dukkan wanda zai fatawa ya cewa mutane haramun ko halal ya sani ko yana magana ne a madadin Allah yana magana ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san menene abin da ya sanya hannu a kai a madadin Allah domin kamar yana yin sayin ne ko sanya hannu ko sigine shi a madadin Allah al-imam ibn al-qayyim a cikin littafin sa ilamul muwaqqi'in an rabbil alamin ya bayyana haka karara wanda yake nuna yin fatawa ka ce ka zara halatta ko haramta to fa kana magana ne a madadin Allah wato ba wai kana magana ne a madadin kanka ba to kasancewa shin abin nan da kake magana akan sa madadin Allah Allah ne ya tura ka kai ba manzo bane ba shin ka karanci wata magana ta manzo ka tattara matsaloli na addini akan haka to idan har ya kasance ɗalibin ilimi zai sarkake niyya tsakaninsa da Allah ya bi diddigin matsala a ilmance kafin ya faɗe ta to na tabbatar wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai magance ita kanta wannan matsala su kuma gama garin mutanen da biyu suke yi to ba su ne ba za su yi hukunci ba su ce wani malami ne wani jahili ne don su ba su da ilimin da zai sa su yi wannan hukuncin duk abin da za su yanke na hukunci to za su yanke ne a matsayin zato a madadin wato a matsayin shaci fati amma ba a matsayin abin da suke da tabbar wato ainihin a kansa ba sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shi ne wanda ma bai sani bai sani shi wannan ba Allah da yake yaɗa wannan fatawa shekarun sa a cikin rayuwa sannan da mai yi karatu a wajen malamai sannan wani littafi da wani littafi ya karanta a birni irin mai duguri na tabbatar in zai wa kansa adalci ya tabbatar akwai wanda suka fi shi ilimi akwai wanda suka fi shi tsoron Allah akwai wanda suka fi shi gudun duniya akwai wanda suka fi shi kishin addini to tana a ce ba su fahimci shi abin da ya fahimta ba a gari irin mai duguri na tabbatar akwai wanda yake kansu ɗaya da shi ta fuskar ilimi ko tsoron Allah ko takawa to ta a ce ba su fahimci abin da ya fahimta ba adadin waɗanda za a ce sun tsara shi cikin malamai su suka fi yawa sama da adadin wanda ya fi sannan adadin
suke kansu ɗaya tsare kunsa ne sa'o'insa ne a fagen ilimi su suka fi yawa sama da wanda za a ce ya fi su. Ina ganin baya daga cikin adalci ya ɗauka dukkan malaman da ake da su jahilai ne shi ne ya fahimci daidai sauran waɗanda suka fi shi ko waɗanda suke sa'o'insa to ba ma wannan ba ya ɗauka cewa manya-manyan malamai da duniyar ilimi ta aminta da su irin su Sheikh bin Baz irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani irin su Sheikh Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai ko a kasar Saudiya ko a Egypt da sauran wurare ya ɗauka cewa duk waɗannan jahilai ne abinda sun karanta ba karatu bane ba nashi shi ne karatu yana da wannan yana daga cikin jahilci sannan fatawar da ba yadda asali a kanta da zai iya makalkalewa a kanta cikin magabatan bawa sai yan zamani ire-iren sa yan tarasi waɗanda suka yi fatawa karkashin wani matsatsi da suka samu kansu a ciki yasa suka yi fatawa ba wai karkashin tasirin bincike na ilimi ba wasu ne zai ɗauki fatawar su amfani da ita abin da zai nuna maka jahilci shine asalin hadisin da suke kafa hujja da shi cewa za a samu waɗansu shugabanni masu zalunci masu kaza karka zai musu ɗan sanda karka zai musu kaza hadisi ne ba iji shi kai shi shek nasarar da wani da ya inganta shi a wasu wurare ya inganta shi ne kan wani rawi da bai san halinsa ba domin idan mutum yana da suna mutane guda biyu cikin mazaita sun zamanto suna ɗaya mukaddara wannan sunansa Abdurrahman wancan sunansa Abdurrahman a wancan Abdurrahman dan wane wannan kuma Abdurrahman dan wane daban-daban ɗaya daga cikin su ɗaya da ifi to lokacin da ya ji hadisin a karan fari ya ɗauka hadisin ruwayan wanda yake sahihin ne ba da ifi ba saboda haka sai ya inganta shi amma daga baya da kansa a cikin sauran littattafansa ya yi ko a kansa gyara cewa hadisin da ya inganta a wuri ba hadisi ne da ifi wannan shine abin da ya zama wajibi su ɗalibin ilimi da ɗaliban ilimi da ke cikin garin Maiduguri su fito da waɗannan littattafai su yi fotokofi ɗinsu su karantar da su a majalisansu su yaɗa su a tsakankanin jama'a su yaɗa su ta kafofin watsa labarai don ya kasance sun yanke wa mutane hazari kuma abin mamaki wannan bawan Allah a shekaru biyu da suka wuce lokacin da ya tafi a aikin umara wannan fitina ta taso a karan fari wanda ta samu kai hasaran matasa masu ɗumbin yawan gaske mutumin nan bayan ya je umara wa makale ya can don jin cewa jami'an tsaro suna neman shi wallahi ni ina cikin wanda suka haɗu da shi na je aikin haji yake mai rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alaƙar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari kare ake masa mutum masu ɗan ƙarya kake masa a aikin hajjin nan da muka zo akwai manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka tage ake maka ni na masa cewa su saurare shi suka saurare shi ya rantsa cewa ƙarya ake masa suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa cewa ba fata wasu bace ba ra'ayinsa bane ba to ya rubuta a rubuce bayar kuma yi magana a ɗauka a cibar ko da su rike don su bai wa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi shi da kansa ya je ya nemi lauya bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗa abin da zai zama ka karya doka ka zargi kanka da kanka nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce shi ya rubuta da yare na lauyanci mutumin nan da yake karya ta boko yake kafarta yan boko shi ne da kansa ya je ya nemi lauya ba ma injiniya ko likita ba wanda karatun zai zama wajibi cikakken tsagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa wallahi takardar tana nan a hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno idan hali ya yi ma fito da ita mu yaɗa ta kuma majalarsa tana nan a cikin tabbako ba idan hali ya yi a fito da ita a yaɗa ta ba ma son mu tilasta zuwa ga wannan matsayin amma yanzu tsoron Allah ya sani cewa ya jefa al'ummar musulunci cikin rudani kuma wallahi ni ba ni da shakka game da akasarin matasan da suke zan wannan fatawa yawanci suna bi ne da kyakkyawan niyya domin suke za a ɗora su da aka mata hanyar aljanna a kawar da su daga hanyar ta wuta a kan haka suke tafiya amma wanda ya wasu aka yi ya haɗince su ya zalunce su ya zanto ya ci amanar su wanda shi da su ɗin da ya zai zama zai tsawa a gaban Allah ranar tashin kyawa ni na riga na faɗa abin da ya kamata in faɗa al'ummar jihar Borno zama na da ku na tsawon shekaru 12 amana ce a kai na in faɗa muku abin da zai imanin gaskiya ne wanda za ku tsira a gaban Allah amana ce a kai na in faɗa muku duk abin da na san za ku cutu don ku kauce masa ya rage na 'yan kunne ya ji jiki ya tsira ba ka da ikon ka tilasta mutum bin gaskiya amma wajibi ne ka faɗe ta faman sha afal yin man sha afal yakfur wanda ya dama ya rike gaskiya wanda kuma ya dama wato ainihin ya kafarce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ubangiji ta Allah ya nuna masa cewa laisa alayka hudahu
kamata su manyan ru'us shugabannin da suke kira zuwa wannan aƙida su yi irin wannan addu'a cewa in abin da suke kira din gaskiya ne ubangiji ya taimaki abin ya bashi nasara in karya ne Allah ya wuce abin kaga nan ba na kira zuwa da cewa wanda suka ce a shiga aikin gwamnati ko a yi boko su ne kan daidai ina musu addu'ar alkhairi wanda suka faɗa kan su ne karya ni ina addu'a ne ta alkhairi ga dukkan wanda ke kan gaskiya Allah ya taimake shi dukkan wanda yake kan karya yana cikin sani ya ubangiji ka rusa aniyarsa ka warke da aniyarsa ina son in sun isa su fara almajiran su yi irin wannan addu'a wanda za ta zanto ba karariya da dukkan wani wanda ya shafi wato ainihin yana kira zuwa ga bata wanda za ta zanto taimako da tanyo ga dukkan mai kira zuwa gaskiya ubangiji ta Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauta zai shiga kiran mutane. Allahu akbar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya saka wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Rigiji gabji. Jama'ar musulmi za ku yi mamaki idan na ce muku. Ina kafa shaida da Allah maɗaukakin sarki wanda babu wanda ya cancanta da bautawa sai shi kaɗai kuma ba shi da abokin tarayya. Tun da nake ban taɓa jin kaset ɗin nan ba sai jiya, ban taɓa samun labarin kaset ɗin nan ba ma sai jiya. Abin mamaki, dunkulallun saƙonni da Malam Ja'far Mahmud Adam ya aiko da su ta cikin wannan kaset tun daga watanni 2 da suka wuce, laccocina da ne na demokuraɗiyya da laccocin da na yi makonnin da ya gabata da hira da na yi da mutanen gidan rediyon Najeriya a Kaduna suka sa a jakar magori, da wadda muka je muka yi hannu da yawa da su akan wannan matsala ta 'yan boko haramun su Muhammad Yusuf. Abin mamaki, ina ga duk wanda ya saurari waɗannan hirarraki da kuma waɗannan laccoci ya saurari kaset ɗin nan zai ga cewa kamar taro muka yi da Malam Ja'far. Haka ne ko ba haka ba? Amma abin mamaki kuma kowa ya amintu cewa tabbas Malam Ja'far Mahmud Adam yau shekarar shi 2 da 'yan watanni a ƙarƙashin ƙasa ya rasu. Kaga kenan ya tabbata ni dai ban je lahira mun yi taron da shi na dawo na isar ba, shi kuma bai dawo duniya mun yi taron sannan na isar ba. Sannan kamar yadda na ce har na kammala waɗannan kasusuwa da laccoci da waɗannan duk bayanai da na yi, ban taɓa jin labarin wannan kaset ba. Wani bawan Allah ne ya ji wani yana ɗura zagi, yana ashariya da sharrori akan abubuwan da ainihin na faɗi, shine shi ya fito da wannan kaset ya ce to ai ire-iren waɗannan maganganun in aka ce yau Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi su za a amince? Aka ce sai fito da kaset ɗin. Kun ji yadda aka yi kaset ɗin ya kawo gari. Wato matsalolin da Malam ya tattauna a gurguje sun warkar da duk abin da ake nema, domin ya kawo dalilan da suka kai Muhammad Yusuf ya ainihin wato shiga irin wannan mugunyar fatawa. Akwai neman suna da shahara, akwai karancin ilimi ko rashin ilimin gaba daya, sannan akwai ainihin wato matsala dangane da abin da ya shafi farawa da wato matsaloli waɗanda suke na reshe a bar matsalolin da suke su ne na asali waɗanda su suka fi muhimmanci. Sannan wato wata matsala mai matuƙar muhimmanci wadda Malam ya yi magana a kanta ita ce ainihin wato ɓata gari daga cikinmu mu musulmi, wato irin Muhammad Yusuf, wasu maƙiyanmu suke amfani da shi. Ina jin wannan matsalar shi Malam baƙin ya ja, ni kuma na yi muku fassarar shi ƙarara a cikin waɗancan bayanai, cewa wasu maƙiyanmu ne a arewacin ƙasar nan suke amfani da shi domin ainihin su cimma burinsu na dankwafe mu dangane da al'amarin karatun boko. Ina jin na faɗi wannan magana a wannan wurin, na faɗi a gidan rediyo, sannan gata a cikin kaset. Aƙalla ko da shekara ko ranar da ya rasu ya yi wannan kaset, aƙalla yau kaset ɗin shekara 2 da watanni kenan, balle ya yi wannan fiye da wannan lokacin ga duk wanda ya natsu da kyau ya fahimta. Sannan ya yi magana akan ƙarancin ikhlasi da kuma ainihin wato rashin tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan sai ya hasaso su kuma matasanmu na daga cikin abubuwan da ya taimaka musu wajen bin wannan tafiya shine na farko akwai kasala tattare da su,
dama ba sa ainihin wato da kokari da kwazo game da wannan harka ta karatun zamani, sai kuma suka ji wata bahaguwar fatawa wadda ta daidai da ainihin abin da suke so sai suka ce gaskiya ce. Sannan sai tsantsar san addini ba tare da kokarin aje a karance shi ba. Don haka duk wata aya da aka ja aka ce wannan aya dalili ce akan kaza haram ne ko kafirci ce, kawai sai kaga ustazu ya kwala kabbara ya ce ainihin gaskiya ne. A ƙarƙashin haka har wani yake ainihin bugowa yana ce mini ayoyi da hadisai da Muhammad Yusuf ya karanto akan haramcin boko da aikin gwamnati, waɗannan ayoyi ƙarya ne da hadisan ko kuwa gaskiya ne. To kun gani, wato ayoyi ne kamar yadda muka faɗi a cikin laccanmu, za a riga a yanka fatawar tukuna sannan sai a tafi neman aya. Tunda an riga an ce boko kafirci ne, boko haramun ne, sannan sai kuma a tafi neman aya. Ayan nan ba akan wannan take magana ba, amma da yake mai sauraren yana da tsabar son addini, yana da kuma lalaci game da karatun boko, ana cewa wannan ayar tana tabbatar da cewa boko kafirci ne, sai ce gaskiya ne. Ma'ana abin da ma ya yi daidai da son zuciyar shi. Allah gafarta malam Ja'far Mahmud Adam ya bayar da shawarwari ga al'umma baki ɗaya kamar haka, da cewa na farko malamai su dage tukuru wajen karantar da al'umma. Ina jin wannan maganganun na shayin irinsu akan cewa ba daidai ba ne a ce sai matsala ta faru sannan za ku ce wa jama'a a zo lacca, ku zauna ba ku karantar da su. Ina jin na yi wannan maganar. Waɗannan al'amura ne waɗanda na daɗe ina mulahaza a kansu kuma ina magana a kansu, gashi nan yi magana a kai. A ƙarƙashin wannan har yi ishara zuwa ga duk inda aka zage ana karantar da jama'a, in wannan da'awar ta zo a guje ake korarta. Da'awar nan ta zo Zaria ba ta samu karbuwa ba. Waɗanda suka ɗauki dakon da'awar in suka tashi daga cikin garin Zaria sai dai su tafi ainihin tallanta ina Kaduna, amma ba sa iya ainihin yaɗa ta a nan kewayen Zaria. Me yasa ba sa iya yaɗa ta a nan Zaria? Saboda kullum ana karantarwa ana tunasar da jama'a. Amma sai malam ya ishara akan cewa garin da ya zama ga zankame yake da malamai amma ba a karantarwa, wannan da'awa takan ainihin samu kyakkyawar karbuwa. Waɗannan misalai ne waɗanda ba sai an buga su ba. Kusan duk inda ka ga wannan da'awar ta samu karbuwa za ka je ka samu haƙiƙa ga malaman, amma ba sa dagiya wajen karantar da jama'a. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan ba da ainihin shawara ga jami'an tsaro akan su ɗauki matakin da ya dace a lokacin da ya dace, ba sai lokaci ya ƙure ba sannan ainihin a zo motar ruwa uku ya ce ba za ta iya kashe gobarar ba. Lallai ku an ga haka. Sannan ya kira zuwa ga ustazai da malamai akan cewa su san cewa ilimi amana ce ta Allah maɗaukakin sarki. Ba daidai ba ne ka rinka wasa da hankalin mutane a cikin addini ko kuma a cikin harkar ilimi da sunan malanta. Lallai ka sani da cewa mai karantarwa ko mai ba da fatawa wakilin Allah ne. A nan har ya kawo maganar da ina tsammanin yau mako uku na zo na yi ta a nan akan littafin a'lamul muwaqqi'ina an rabbil alamina, na ce malamai a madadin Allah maɗaukakin sarki suke signing, suke sa hannu. Ne bayanai dangane da wannan. Tunda ko zaka sa hannu ne a madadin Allah, to ka dubi girman abin da zaka sa hannu da kuma girman wanda kake wakilta. Na yi wannan magana akan wannan teburi idan jama'ar musulmi ba su manta ba. Sa'annan sai kuma ya ja hankalin su kuma jama'a akan su gane cewa wane ne malami. Ba kowa ne kawai ya faɗi maganar da kake so zaka iya gane cewa wane malami bane. Domin abin da ke ba mu mamaki a ƙasar shine ran da ka faɗi maganar da jama'a suke so to ran nan kai ne malami, ran da ka faɗi maganar da ta saba musu fa ran nan kai ba malami bane. To ba jahilai ne suke tazkiya, suke ainihin wato sanya malami a cikin skeli na screening ba, wato su iya gane wannan malami ne ko wannan ba malami ba. Domin su kawai suna amfani da wane ne ya faɗi ko wane ne ya bi abin da ainihin suke so. A ƙarƙashin wannan ne kuma nake cewa da aka samu da yawa daga cikin malaman ƙasar nan waɗanda ba su da ikhlasi, idan matsala ta taso sai su dubi menene jama'a suke so ko menene jama'a suke a kai, sai su faɗa musu, in ya so sai su hallaka gaba ɗaya. Na lura malaman ƙasar nan da dama suna da irin wannan tunanin. Idan matsala ta taso suka ga cewa ga idda jama'a suka rinjaya, kawai su ma sai su karkata nan don kasu rinka samun attack daga ainihin jama'a. Don za ku yi mamaki jama'a, wato bayan da gama hirarrakin nan a gidan rediyo da sauransu, sai ya zama ita gwamnati tana zargin Albani ya fito ya tona wasu asirai waɗanda sakamakon tona waɗannan asirai sun bayyana tana da sakaci
don haka gaba ɗayan gwamnati ta yi condemning waɗannan irin abubuwa bata ji daɗin su ba. Kenan idan Albani ya yi don gwamnati ta ji daɗi ne, ta ji daɗi? Bata ji daɗi ba, bata yaba ba. Sannan jahilai na gari su kuma suka yi ta ganin cewa dan menene za a tona wannan mutum asiri, mutumin da ake ganin wai sadauki ne, mutumin da ya zo ya kaddamar da jihadi zai yaƙi gwamnatin da jama'a suke kuka tana ainihin zaluntar su. Nan ma sai zama jama'a ba su yaba wa Albani ba. Idan ya zama nan kuma Albani ya yi ne dan jama'a su yaba, me zai faru kenan? Bai samu yabo ba. A wannan za ka gane muhimmancin duk abin da za ka yi magana ya zama kana da natsatsen ilimi, kuma tabbatacciyar magana kake faɗi wadda ba za ka raurawa ba. Sannan kuma ya zama kaɗai za ka faɗi gaskiya ne wadda kake da yaƙini a kanta saboda dalilanta, ba menene ya dace wa wani ba. A yayin da su jama'ar gari ke cewa ai gwamnati ce ta bashi kuɗi, ita kuma gwamnati cewa take yi yana faɗi ne domin ya faranta wa jama'ar gari. To jama'ar gari ba su yi farin ciki ba, gwamnati ba ta yi farin ciki da duk abubuwan da aka faɗi ba. Idan waɗannan abubuwan ba na faɗe su ne an ikhlasin wa yaƙinin ba, kun ga kenan al'amuran da na faɗi an waye gari kenan sun dawo kaina. Don haka jama'ar musulmi, malamai idan za ku yi magana ya zama za ku yi magana ne akan abin da yake tabbas kuma yaƙinan kun san shi, kuma ya zama ba ku da raurawa. Ba wai ɗalibanku ne za su rinka zaunar da ku suna cewa ga abin da suke so ku faɗa ba, ko kuma ga ra'ayin da jama'a suke a kai, ko kuma kaza in ka faɗi malam zai ja mana baƙin jini, zai ja mana surutu. Baƙin jini dama a cikin shi ake, sai dai abin da ya ƙaru ko kuma abin da ya ragu, amma babu gudu babu ja da baya. Barin yawo a baki, ainihin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Duk wani tarka-tarka da ke cikin addinin musulunci da jama'a suke tunanin a rufa mishi asiri ba dan komai ba saboda ya tashi yana fada da munanan abubuwa, yau ai shi kanshi yana kan mummunan abu ne. Don haka ba riba bace kuma ba daidai bace ko misqala zarratin. Duk wanda yake akan bata ba mu da bukatar shi, kuma ba mu da bukatar ya zo ya taru cikin mu dan ya cika mana taron dangi, ba ma bukatar wannan. A wurin Allah madaukakin sarki muka dogara, a wurin Allah kuma makomar mu take. Wannan kenan. Sannan sai malam ya je wasu tambayoyi cewa shi wannan Muhammad Yusuf ma wane ne shi ne, shekarun shi nawa, a ina ya karatu, shin akwai tarihin ya sauke koda littafi kwaya ɗaya a gaban wani malami wanda yake sananne ne a garin Maiduguri ko kuma a jihar Yobe ko kuma a wani wuri a ƙasar nan ko a ƙasar waje. To waɗannan dai ainihin za a su biyo baya wajen tattaunawa insha Allahu. Sannan wannan matsala da shi ya iya ɗauko ta ya yaɗa ta, ya fi duk malaman Maiduguri waɗanda suka fi shi ilimi da waɗanda ke daidai da shi, ya fi su fahimta ne da fasaha da iya gano waɗannan abubuwa da ya zama gaba ɗaya su ba su gano ba sai shi kaɗai ya gano. Sannan malam ainihin ya yi ishara zuwa ga irin mugunyar aƙidarsu ta cewa matakan farko shine duk wasu manyan malamai za su zo su rugurguza girmansa a cikin zukatan jama'a, a inda malam ya ishara zuwa ga Bin Baz da Nasiruddin Al-Albani da Uthaymin da ishara akan cewa suna jahiltar da su. Wannan ina ce na shaida mana lallai yana daga cikin tsarinsu. Duk wani malami abin da suke bukata ya zo ya dace da su akan wannan magana. Idan har bai dace da su akan wannan magana ba, sunan shi jahili. Idan ko har ya tashi yana fada da wannan aƙida, kamar yadda a wannan wurin na ce za mu yaƙi wannan mugunyar aƙida kamar yadda muke yaƙar asalinta shine shi'a, a nan wurin na faɗa haka a cikin wannan ainihin shekara. Menene ya biyo baya? Dukkan wanda bai yadda da wannan aƙida ba ya tashi ya ce kuma sai ya bayyana wa jama'a barnata, to daga wannan lokaci bayan kasantuwar da an ce mishi malamin gwamnati, to kuma sai a dawo a ce ya kafirta, sannan sai a ce jinin shi ya halatta, to sannan sai a fara tsara yaya za a yi aje a kaddamar mishi da kisa. Wannan shine ainihin matakan da suke bi. Sannan Allah gafarta malam Ja'far Mahmud Adam ya fito karara ya ce babu asali ga ainihin wannan fatawa, domin asalin waɗanda yake kwaikwayonsu wasu 'yan taratsi ne waɗanda ire-iren shi da suka shiga cikin wani hali na kunci ya kai su ga yin wannan fatawa, ba wai hali ne na binciken ilimi ba. Ina ce na fasa mana wannan ainihin bakin shi ma akan cewa wasu mutane ne suka shiga kunci ya kai su ga yin wannan fatawa da ta shafe su, shi kuma sai je ya ɗauko ta sai ya ɗauka cewa wannan ta zama fatawa ta addinin musulunci. Sannan sai dangane da hadisin da ainihin suke hujja da shi,
wanda shine ne muku ishara cewa wani lokaci zuwa na Maiduguri suka je tambaya a kai, wanda da na bincika na aika musu da sakamakon bincike cewa wannan hadisi munkari ne. Babu shakka ina nan akan wannan bakata cewa wannan hadisi munkari ne ko da'ifun jiddan ko wahin, duk ma'anarsu daya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kuma ko da hadisin ingantacce ne baya fa'idantar da haƙiƙanin abin da su suke ainihin fitarwa daga cikin hadisin. Kun ga maganganun da na shayi cewa kafin ka sarrafa hadisi wajen gane inganci ko rashin inganci, wajen gano ma'ana haƙiƙa, sai ka samu aƙalla tamakuni a cikin fannonin ilimi guda biyu. Ilimin farko shine ilimin hadisi wanda zai taimake ka gano wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Ilimi na biyu shine ilimin usulul fiqh da ainihin harshen larabci wanda zai taimake ka gano haƙiƙanin ma'anar wannan hadisi, menene yake nufi, ta yiwu saɓanin abin da kake karantawa a zahiri shine ainihin abin da hadisin yake nuni zuwa gare shi. Sannan abin mamaki, idan jama'ar musulmi ba su manta ba, na yi magana akan cewa Malam Ja'far Mahmud Adam da shi da wasu manyan jami'an gwamnatin jihar Borno sun tabbatar da cewa sun yi zama da shi a Makka. Kun tuna na faɗi wannan magana? Wannan magana ba a wannan kaset na jita ba, don na ce muku kafin in yi muku waɗannan maganganu ban ma ji wannan kaset ba. Ɗaya daga cikin mutane na biyu na manyan jihar Borno shi ya gaya min wannan magana baki da baki, ya tabbatar mini da cewa sun zauna da Muhammad Yusuf, ya tabbatar da cewa shi fa ba shi akan wannan aƙida, ba shi akan wannan fatawa, ba shi tare da masu wannan. Aka zauna aka rubuta yarjejeniya akan haka. Muhammad Yusuf yana bai wuce minti 30 ko 40 za su harbe shi ba, wannan mutumi ya sake bugo min waya sai bai same ni ba. Abin da ya bincike shi a lokacin shine, Muhammad Yusuf, mun yi yarjejeniya da ni da kai da Malam Ja'far da wasu manyan garin nan akan cewa ka ce baka tare da wannan abu. Shin da gaske ne yanzu wannan al'amari ya kasance yadda muka gani dinnan haka? Menene ya faru? Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Ina ce na gaya muku wannan magana. To kun ji wannan zama wanda sai da ya kai Malam Ja'far Mahmud Adam ya koro rantsuwa kafin ya yi maganar, ya sake tare maganar da rantsuwa a baya. Yana kabari fa a yanzu wannan magana da yake faɗi in ƙarya ce ana can ana mishi hisabi, haka kuma in gaskiya ce. Ina fatan jama'a su fahimci wannan da kyau. To sa'an nan sai kuma Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, wata magana da cewa ya jefa al'ummar musulmi a cikin rudani, ya ainihin wato ha'inci musulmi kuma ya ci amanarsu. Rudanin ma ya fi bayyana a yanzu bayan mutuwar shi, saboda waɗanda ba su san shi ba gani suke wani gwarzon musulunci ne, wai wani sadauki ne wanda ya tara makamai zai yaƙi gwamnati, don me za a tona asirin shi, don me za a yi kaza, don me za a yi kaza. Don haka da yawancin mutane wasu a cikin rudani suke. Wallahi wani in ya bugo waya, hikima ne sai ne free na saki layuka na, kowa ya bugo don in ji ar-ra'yul am. Wani da ya bugo da ashar zai fara, kuma ahlus sunna ne, da ashar zai fara da zagi da tsinuwa da makamantansu. In na bari ya sauka sai in ce Allah ya gafarta maka, ka ci gaba da bincike akan waɗannan maganganun da na faɗi. Na baka nan da kwana biyu Allah zai bayyana maka cewa idan kai mai neman gaskiya ne, za ka zo za ka yi nadamar waɗannan kalmomin da ka faɗi. Na rantse da Allah, mun yi haka da wani bayan sallah azhar, bayan sallar la'asar sai gashi ya turo text yana cewa dan girman Allah in yafe mishi. Text din yana nan anan cikin ainihin wayata. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin taimake mu. Daga ƙarshe malam ya gabatar da ainihin nasiha ta amana zuwa ga mutanen Maiduguri, ya ce saboda kyakkyawan zumunci da alaƙa wadda ke tsakanin shi da su. Na farko, bayan da ya gama waɗannan nasihohi, ya yi isharori zuwa ga ayoyi da makamantansu, sai ya wata salon magana da cewa in kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Lallai mutanen jihar Borno musamman da mutanen ainihin garin Maiduguri keke da keke sun ga wannan maganar. In kunne ya ji gangar jiki ya tsira, domin an yi yaƙi na ba ta kashi a cikin garin Maiduguri wanda ya kashe mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, balle mutanen da suka ji suka gani, waɗanda suka lalubo wannan musiba. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku kiyayi rikici wanda idan ya zo ba waɗanda suka jangwalo shi kadai yake samu ba,
maganar Allah kenan a cikin ainihin alkur'ani. Babu shakka akwai mutanen da wasu lokacin suka shigo cikin Maiduguri abin ya ritsa da su, wasu yunkurin su fita suke. Wannan musiba ta taso ta fara karfi a daidai lokacin da an sako yara sun taso daga makarantar firamare, naziri, sakandare da makamantan ainihin manya-manyan makarantu. Don haka an kashe al'umma maza da mata, arna da musulmi waɗanda ba su ji sun gani ba. Jami'an tsaro da aka kashe a wannan wuri Allah kaɗai ya san iyakacinsu, su kuwa jama'ar da aka kashe na ɓangaren su Muhammad Yusuf Allah kaɗai ya san ainihin adadinsu. Domin duk wata ihsa'iya da ake bayarwa ana cewa 700 yayin da ni nake cewa sun kai 1000, to wasu bayan Allah da muke tare da sunan tun a waya wani daga cikinsu yake gaya mana ai cewar mutum 3000 ma duk labari ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah da sunayen shi maɗaukaka da siffofin shi masu tsarki, Allah ya haskaka mishi cikin kabarin shi har zuwa tashin alkiyama. Allah ya mishi tukuici da aljannar firdausi. Yayi tawassuli da sunayen Allah da siffofin Allah akan cewa idan wannan da'awa gaskiya ce, masu kanta akan gaskiya suke, Allah ya taimake su, Allah kuma ya taimaki gaskiyar da suke akai. Idan kuma wannan da'awa ƙarya ce kuma barna ce, Allah ya wargaza ta kuma ya wargaza waɗanda suke akanta. Allahu akbar. Kun ga addu'ar bayan Allah. Wannan ainihin da'awa ga ta nan Allah ya tattara masu yinta a wuri guda, a anguwa guda. Allah ya ainihin yi rugu-rugu da ita, ya kwantar da ita. Wurin da suke da'awar cewa wai ban ma baya tashi, suka yaudari jama'a suka taru, nan ne ya zama musu babban kabari gaba ɗaya na jama'i, wanda yake yara suna nan suna buga kwallo yanzu a kansu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe malam ainihin wato ya cike addu'a shi da cewa Allah ya tabbatar da wanda yake akan gaskiya, Allah kuma ya rusa wanda yake akan ƙarya. Allahu akbar. Jama'ar musulmi kun ji wannan ainihin magana. Sai dai kamar yadda na ce jama'a, bayan da na gama waɗannan laccoci na samu ainihin wato wannan kaset, ba shakka sai na ga cewa ya kamata banda yaɗa wannan kaset da muke so a yi, to kuma ya kamata a zo a yi wani majalisi wanda za a tattauna matsalolin nan kamar yadda ka ji na tattauna su a tattakaice a yanzu. Ana cikin haka sai ga wasu manyan baƙi mun yi daga cikin malamai 'yan uwa daga garin Maiduguri da garin Damaturu a can jihar Borno da jihar Yobe baki daya. Suka zo za su wuce zuwa ainihin wasu manya-manyan tashoshin rediyoyi da talbijin domin gabatar da shirye-shirye na musamman akan ainihin waɗannan matsaloli. Abin sha'awa da na samu bayani shine muka nemi da Allah su ɗanya da zango a wurinmu domin wannan ainihin lacca wadda da mun so ta kasance ranar Lahadi ce, to mu tsaya ainihin a tattauna ta da su. Wani abin sha'awa daga cikinsu har da waɗanda na yawaita ambatan sunansu ainihin a cikin wannan kaset, waɗanda ba ni zan gabatar da su ba, su da kansu za su gabatar da ainihin kansu insha Allahu ta'ala, domin bahaushe ya ce waka bakin mai ita ta fi daɗi. Amma ina son ku gane Allah ya karbi addu'ar Malam Ja'far Mahmud Adam. Hagu gare ni wani babban malami ne daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin Malam Muhammad Yusuf. Abin mamaki shine ma ni silata da Muhammad Yusuf, shi ya fara haɗa ni da shi. Ta hanyar shi na san Muhammad Yusuf, ta hanyar shi duk wata mu'amala da Muhammad Yusuf ta fara, waɗanda ne ta baku labarai a baya. Wannan malami shine Malam Aminu Gwandu, gashi nan wanda zai gabatar da kanshi ba da jima wannan ba insha Allahu ta'ala. Wato ana cikin ba ta kashin nan da su Muhammad Yusuf, sai yi wa Muhammad Yusuf wani text, ya mishi ainihin wata addu'a mai kaifi wadda na sa ya forwarding, wato ya tunkuɗo mini wannan sako da ya tura Muhammad Yusuf. Shine nan ya sa na buɗe wayata wadda ainihin zan karanto muku, don ainihin ku haɗa wannan addu'ar ta Malam Ja'far, ku haɗa da wannan addu'ar gata ta Malam Aminu Gwandu. Ya ce, Muhammad Yusuf, ka cuci musulmai da musulunci, Allah ya isa. Allah ya yi maka mutuwar kare a saura, ba sallah ba wanka. Kun ji addu'a da Malam Aminu ya tura Muhammad Yusuf kenan kafin a kashe shi, ya tura mishi. Domin Malam Aminu haɗuwa ta ƙarshe da muka yi da shi wani lokaci yana cewa, Malam
ka san yadda muke da Muhammad Yusuf, ko Muhammad Yusuf ya cuce ni ya zalunce ni, Allah ya isa. To wannan Allah ya isa ce bai gushe yana yin ta ba har ya rage 'yan kwanaki kaɗan da za a kashe Muhammad Yusuf, ya mishi wannan addu'a cewa ka cuci musulmai da musulunci, Allah ya isa. Allah ya maka mutuwar kare a saura. Me ake nufi mutuwar kare a saura? Wannan sai gangaren bahaushe zai iya sharhin wannan jumlar. Saura ba daji ake nufi ba, ana nufin wani ainihin ɗan fili da ya rage a bayan gari, wanda kamata ya a ce gidaje sun kai zuwa ga wannan wuri amma ba su kai ba, ma'ana mutanen gari suna kai da komowa suna wuce wannan wuri. To in aka ce kare ya mutu an jefar da shi a wannan wuri, kaskanci da wulakancin ya fi a jefar da shi a daji, domin aka jefar da shi a daji ba wanda zai gan shi. Nan kwa saura ce, wato abin da ya saura na daga bangaren gari, wanda duk wanda zai shiga ko ya fita garin sai ya gan shi ya tofa mishi bakar addu'a. Ku dubi keke da keken yadda addu'an nan ta ce shi. Ma'ana Muhammad Yusuf ya yi mutuwar saura, suna nan ainihin an yi alƙabrul jama'i ko almaqbaratul jama'iyya, an haka ainihin mass grave an zuba su a ciki a nan inda suke wannan kakatu, yadda kowa zai wuce ya kai ya komo yana ganin su. Allah maɗaukakin sarki ya raka taki gona. Sannan ya ce ba me, ba sallah ba wanka, haka abin yake. Ba sallah ba wanka, haka aka ɗibe su, wasu suna riɓewa suna wari, an yi kace-kace da naman jikinsu, aka je ainihin aka zuba su a cikin rami. Babu sallah babu wanka. Lallai Malam Aminu, mu ne maka fatan alkhairi, insha Allahu waliyin Allah kake, mu ma ka yi mana addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ta alheri. Malam Aminu ina fata an gane. Jama'ar musulmi, malamin da ke dama da ni nake so ainihin ya fara gabatar da kanshi, ku ji shine wanda nake yawan faɗi, za ku ji sunan shi ainihin ya bayyana, kuma yana daga cikin mutanen da suka fi kowa shan ba ta kashi da su Muhammad Yusuf, domin shine har so uku ana kai farmaki da harin akan za a kashe shi. Sunan shi ne ma a rajista farko daga cikin waɗanda su Muhammad Yusuf suka ainihin tsara za su kashe a ainihin garin Maiduguri. Algafata malam, bismillah. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة الله للعالمين. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة jikina a mace yake kwarai da gaske, saboda wallahi tallahi billahi ina daga cikin ɗalibai ƙanana da Malam Jafar ya jinyo su a jiki, amma wallahi ban halarci wannan muhadarar da yi ba, kuma ban taba jin ta ba illa yau a garin Zariyar nan. Zariya birnin ilimi ke. Ban taba jin ta ba. Na'am. A hakika ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci da ke nan markazin salafiya a nan cikin garin Zaria, wanda kamar yadda ɗaya daga cikin mashahurai zakakurai da kakkun malamanmu na sunna da muke ji da su, muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita rayuwarsu, ya albarkaci bayansu, ya kuma ƙara tayar muna da mafifita sama da su, a Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, kamar yadda kun fi ni saninsa. Akwai wani abun da Bahaushe yake ce mawai yaba kyauta tukwici, ko kuma rama wa kura aniyarta. To nan ba kura ballantana a rama mata aniyarta. Ziyara ta alkhairi, ta ilmantarwa, faɗakarwa, lurarwa, ba zan iya ƙididdige adadin zuwan da Malam Muhammad Awwal Adam Albani ya yi a zuwa garin Maiduguri ba, wanda ta amfanar, ta ilmantar, ta shirya, ta zaburar, ta kwaɗaitar zuwa ga neman ilimi cikin sahun matasa da yawa. Jazawallahu khairul jaza. Ba shakka kamar yadda ya ambata, ba mun zo da nufin kwana a garin Zaria ba, amma yana da wahala dukkan nauye-nauyen da muka baro a can ya nemi mu kwana muke kwana, saboda yadda muke tashe shi daga cikin iyalansa da ɗalibansa da harkokin gabansa ya karɓa wannan gayyatar, komai dare komai sanyi komai nauyin da yake a gabansa. Saboda haka mu ne masa fatan alkhairi. Kamar yadda ya gabatar da kwanan watan, ba sai na sake maimaitawa ba. Ni dai mai magana sunana Ibrahim Ahmad Abdullahi,
amma an fi sani na da Ibrahim Gomari. Gomari kuma wata anguwa ce a cikin garin Maiduguri, saboda nan ne mazauna ta da gidana da iyalaina. Sai ya zama wasu misali kamar garin Biyu inda yake zuwa tafsirin azumi ba sa ma kiran Ibrahim ballantana Ahmad Uban ballantana Abdullahi Kakan, kawai cewa suke Gomari ya zo Gomari ya zo Gomari ya zo. Saboda wannan shine takaitaccen sunana, kafin wala Allah malam in zai bani daman cewa wani abu a gaba. Jazakumullahu khairan. na'am to kasantuwar hadithin Aisha da ya zo cikin sahihul Bukhari, za mu koma bayan da ne dama da ni, to bari kuma mu yi dama da jama'a. Kaga mun haɗo kenan biyu, ai bari mu yi dama da jama'a. Malam Aminu, gabata mana da sunanka. Na'am. Jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Sunana kamar da babban malamin mu ya gabatar, Aminu Abubakar Gwandu sunana. Na'am. Kuma akwai da halaka tsakanina da shi, na ci moriyar iliminsa da shirarwarsa da karantarwarsa da taimako na littattafai da dai abubuwa masu daman gaske. A takaice dai wannan shine sunana. To alhamdulillah. To Malam Musa kam ai kowa san shi, Malam Musa sahabi. Wannan ni na dauke muku. To Allah gafarta malam. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ba'd. Sunana Hudu Muhammad Yusuf. To alhamdulillah. Barin dan ƙara bayani, shi Malam Hudu shine babban limami kuma malami na masallacin nan da kake wuce an zaka tafi Maiduguri, wani kafcecen masallaci wanda ƙididdiga ta tabbatar da cewa a yankin arewacin ƙasar nan kakaf ma ba ƙasar gaba ɗaya ba, babu masallaci mai girman shi a garin Damaturu. Kuma shine tsohon kwamishina na harkokin addini na ainihin jihar Yobe. A daidai lokacin da nake muku ishara akan ainihin wata daura da muka yi a Damagun, shine lokacin farko da muka fara saduwa da shi. Haka ne ko ala gafata mala? Jazakumullahu khairan. To abinda nake dan son ni in dan fara gabatarwa kafin in baiwa yan uwana zage-zage, domin ni na san ku, har ma ni ma na kusa in zama babarbaren, ko da yake dai ba fulatani ba zama babarbare, to amma dai tambayoyi ne waɗanda malam za mu ɗan so ku ɗan haskaka akan wasu abubuwa waɗanda Allah ya ji ƙarrai malam Ja'far Mahmud Adam ya haskako a cikin ainihin wannan. Malam Aminu, me ka sani dangane da asalin tafiyar Muhammad Yusuf tun daga farkonta da takaitaccen tarihin shi har zuwa lokacin da ainihin aka kai inda da'awa te da'awa, wuta te wuta, ya kwanto kurayen da ya kasa tare su, kamar yadda shi Malam Aminu yake gaya min cewa ya yi cajin matasa suka zama overcharged, har shi kan shi ya ce ya kasa controlling ɗinsu. Allah gafata Malam, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki ko jaddada ta don samun dama na kasancewa a tsakanin malamaina. Malam Hudu malamina ne, Malam Ibrahim Gwamare malamina ne, sannan shi uban tafiyar shi ma malamina ne. To ba sai na ja bakin zare ba ta jan aya ko hadisi, kawai zan faɗa ne kai tsaye saboda ko na kuskure za su gyara. Kafin a yi magana akan da'awar Muhammad Yusuf, ya kamata a san a can shi wane ne shi, menene asalinsa, ina ne ya yi yawace har ya zo ya kai matsayin da ya kai kafin Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Na farko dai Muhammad Yusuf, babansa Gwani Yusuf ko Malam Yusuf, mutumin Dagira ne. Dagira kuma tana cikin Nijar. Saboda haka Kanuri ne Bamangi, wanda yake danganta zuwa kabila ta Mangawa a cikin Kanurai. Na gani wani rubutu a ofis ɗin Malam Muhammad Awal Albani cewa yana jin ainihin yare guda uku. Yare biyu kam yana jin su, Hausa da ainihin Barbarci. Amma Fulatanci baya da fluency a cikin Fulatanci, kawai ainihin kame-kame ne. Ina fata an fahimta. Muhammad Yusuf wannan da'awar tashi ta kafirta 'yan boko ko masu dangantawa zuwa ga aikin gwamnati, gadon ta yi a wajen mahaifinsa Yusuf. Babansa na daga cikin wanda yake da bakar adawa da 'yan boko kuma aikatan gwamnati. Sannan ta fuskan aƙida mutum ne da yake dangantawa zuwa ga ɗariƙa. Muhammad Yusuf farkon inda suka fara shigowa da bayan asalinsa sun sauka a ainihin wato Gashuwa. Mahaifiyarsa ko babansa ya sauka a Gashuwa, mahaifiyarsa 'yar Gashuwa ce, ita ma dai Bamangiya ce ta fuskan yare, ma'ana Kanuri ce. Sannan yana dangantuwa kamar yadda yake faɗa cewa shi ɗan Jakusko local government. Daga nan suka je Fatasko. Jakusko a wace jiha take? A jihar Yobe. Suka je Fatasko. Akwai dan uwan babansa a yanzu haka shi ma gwani ne, wato ainihin malami ne na Qur'ani. Ina ji in ba dai wannan shekarar ya mutu ba dai ban sani ba, amma da tare muke zuwa gidan tare da shi. Daga nan suka zo suka sauka a Ganzarma, shi ma yana cikin Fune local government na jihar Yobe. Lokacin da aka yi wani yaƙi na ƙabilanci suka tashi suka bar wannan garin suka zo suka sauka a Maiduguri, wanda